وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما Dan Chadi TV, Dan Chadi TV, Dan Chadi TV, Bismillah Rabbana jalla gwani daya, Nika ne akan nufa mun zama tsintsiya, wa zai iya ya goge zanen zabiya, in ka gano Abu Tali ne daya, Dan Chadi ta zaka jaha gaba daya. Ba wai iya nan ba har Najeriya. Dan Chadi TV da ke muka tutiya, farar uwa mu je Allah ya biya. Mu shayar da kanana har ma da manya, in taimake mu gare ki muna godiya. Dan Chadi TV, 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 jama'ar cikinta duka mu ɗau hakuri, mu ƙara yi mu jure mu ta hakuri, rabon mu za mu samu mu ta jinkiri, da ƙoƙari, ne kuwa ya yi ƙoƙari, mu miƙa godiya wurin Ubangiji, shi ne ya yi mu yau gama aji, wa'yansu salihai wasu ba su ji, mu dinga sa du'a'i komai za mu yi, komai namu kullum ya ta yin gaba. Dan Chadi TV ƙungiyar da babu aibi, yan uwa ku zo mu bi, mun bi ta ba aibu ba, muna ta yi suna gani, ina kwana ina wuni, ina taso kana ta ni, masoyana ina gani, Allah sarki yana gani, masoyana kuna an raina. Dan Chadi TV,